rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yau ma ga mu da shahararren shiri mai farin jini mai suna daga Kannywood. Wannan shiri ne mai farin jini wanda al'umma suke son samun gode da kallon mu da sauraron mu. Allah ya bar zumunci, Allah ya saka da alkhairi. To yau ma ga mu da shahararren jarumi wanda yake bada gudunmawa a masana'antar Kannywood. To yau babban bagon mu muna muka barka da zuwa cikin wannan shiri mai albarka. To ya kamata na faɗi sunansa amma ba zan faɗa ba tun daga shi ya zo mun shigo da shi shiri wannan shiri mai albarka. Ya kamata ya gabata mana da kansa ku ji labari daga gare shi komai da komai. Takaitaccen tarihin rayuwar shi ku biyo mu mun gode da kallon mu da sauraron mu. To babban bago muna muka barka da zuwa wannan shiri na mai farin jini. Na'am to assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Gaskiya ina matukar farin ciki kasancewar yadda aka gayyato ni wannan tafiya mai albarka. Ne wa dukkanin kowa fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya ƙara haɗe kanmu ko kuma in ce da tabbatar da zumunci a tsakaninmu baki daya. Assalamu alaikum. Da farko dai sunana Sirajo Ahmad kuma an haife ni a nan garin Kano, amma an fi sani na da Loba akan wannan harkatawa. Kuma an haife ni a nan angon Badawa, sai dai a yanzu haka ba nan nake da zama ba kasancewar wasu dalilai da suka sa hakan. A yanzu hakan na garin Gunduwawa angon Dan Sare. Wannan shine takaitaccen tarihi na takaice. Yawwa yanzu ina kai firamare kuma ina kai sakandare. Angon da nake zaune wanda gaskiya na jima sosai a angon, a nan na yi firamare kuma a nan na yi secondary school. Saboda haka matakin secondary school din a nan na tsaya, saboda ban samu damar ci gaba ba, sai dai ina da yunkurin yin hakan in Allah ya yarda. To yanzu me ya ja hankalinka da shiga wannan masana'anta? To gaskiya abin da ya ja hankali na wajen shiga wannan masana'anta, abin ya dauko asali ne tun lokacin da nake yawan sauraron waƙoƙin wani shahararren mawaƙi Sadisi Sharifai. So kasancewar ina yawan sauraron waƙoƙinsa, hakan yasa na fara samun sha'awa. Tun daga lokacin har zuwa yanzu ana fara yunƙurin ya za a yi na fara gabatar da nawa. So ina yi dai a kwana a tashi haka a hankali, tun ina yi abun ina ji a raina bai yi ba, sai ma na fara rubutun sin yadda takardar kasancewa gaba ɗaya zan ji abin bai yi ba. Na fara jin yanayin abin ne saboda akwai wani bawan Allah mawaƙi ne shi, Usman Mamus, a nan Gunduwawa yake. So shi ne muka zauna da shi, kasancewar yadda nake jin sha'awar abin muka zauna da shi, sai yake gaya mun ai zan iya, tunda ina da sha'awar abin kuma mu gwada mu gani, inda ina da baiwa akan hakan, da ke waka baiwa ce, inda ina da baiwa akan abin to babu shakka zan ji abin yana tafiya yadda ya kamata. To yayin da ka shiga wannan masana'anta, to da ka zo gida kake tambayar za ka shiga wannan masana'anta, shin ba wani kalubale da ka samu game da iyayenka ko kuma yan uwanka? Gaskiya daman mahaifina ya rasu, kasancewar ina da shekara 6 ina tunanin ko ba mahaifina ya rasu. So mahaifiyata nake tare da ita lokacin da na zo na sanar mata da abin. Gaskiya bata irin nuna bacin ranta ko na abu makamancin haka ba, ta nuna jin daɗinta sosai, amma ta ja kunne na sosai akan tafiyar kishin da take ji akan yanayin abubuwan yadda harkar take. Ta ja kunne na lallai na tsaya na nutsu da tafiyar da kuma yadda ya kamata.